Wannan mata da kuke gani tana ɗaya daga cikin mata mafiya yawan shekaru a duniya. Sunanta Lucille Rondon, 'yar asalin ƙasar Faransa. An haife ta a ranar 11 ga watan Fabrairun 1904 a garin Alès da ke kudancin Faransa. Ta rayu da 'yan uwanta guda uku waɗanda su ne gaba da ita, da kuma tagwayen 'yan uwanta mata. Lucille ta haifi 'ya'ya guda uku a Marseille lokacin tana da shekaru 20 a shekarar 1924. Bayan ta samu aiki a matsayin jami'ar gwamnati kuma malama, sai nauyi ya ƙaru a kanta. Ayyukanta a matsayin ma'aikaciyar gwamnati da kuma malinta a Versailles shi ya kai ta har zuwa 1930, lokacin da ta samu sauyin wurin aiki zuwa Borin a Paris, har zuwa shekarar 1944. Rondon ta shahara ƙwarai wajen fafutuka da kuma tallafawa ahalinta. Kakanta ya kasance limamin coci ne, wato fasto. Ta karɓi addinin Kiristanci a shekarar 1923 a lokacin tana da shekaru 19. Ta kuma zama ɗaya daga cikin masu hidimtawa marayu a cocin Katolika a shekarar 1944. A nan ta samo sunan Sista Andrea domin girmamawa ga ɗan uwanta. Bayan Yaƙin Duniya na Biyu, Rondon ta koma asibiti a Vichy, inda ta hidimtawa marayu da gajiyayyu. Sai da ta ɗebe kimanin shekaru 18 a can, sannan ta koma asibiti a La Bombe. Ta bar aiki a shekarar 1979, daga nan ta ci gaba da ayyukan hidimtawa al'umma har lokacin da ta cika shekaru 100. Ta makafince, ma'ana ta rasa ganinta a shekarar 2010, inda ta koma amfani da kujera mai tafiya, wato wheelchair. A yayin da take bikin murnar cika shekaru 118, ta samu saƙon taya murna daga shugaban Faransa Emmanuel Macron. A ranar 19 ga watan Afrilun shekarar 2022, ta shiga jerin mata mafiya daɗewa a duniya bayan mutuwar Ken Tanaka. Lucille ta rasu a cikin barcinta a ranar 17 ga watan Janairun shekarar 2023, tana da shekaru 118, yayin da ta zama ta hudu cikin waɗanda suka fi kowa yawan shekaru a duniya. Ku ziyarci shafinmu na YouTube mai suna Real Ashbab TV domin ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙonninmu a duk lokacin da muka wallafa.